mallaka dole, ka mallaki mutum dole ko yana so ko baya so, amma ku ji tsoron Allah. Ka mallaki mutum ko yana so, ko mace ko namiji, ko yana so ko baya so, amma ku ji tsoron Allah. Min baqalaha wa qisaiha wa fumiha wa adasaha wa basalaha bi anna rabbaka awhelaha wa qala linsanu mala yawma zanta hadis aka fara wa akraja da asqala. shi zaka rubuta wannan kallon na ake zaka rubuta mimun ka rubuta sunan wanda kake so. Malam samu bakin takarda ka rubuta sunan ko uban waye kake so ka mallaka a duniya. In kana so ku yi mallakan da kai ma za ka yi kaji ne, kakka je gaba ka guje shi, ka sa sunanka a sama guda ɗaya, ka sa nashi guda biyu guda uku a ƙasa, ka yi laya. Malam ka je ka samu lungun da ka san baya bullewa ka binne. In ka je binnewa ka haƙa ramin ka saka, kira sunan shi sau 7. Wallahi har gaban abada ba zai ƙara jin sunan mutum a rayuwa a zuciya ya ji ya fi son kowa da kowa a duniya sai kai, wallahi. Amma dan girman Allah, ji tsoron Allah, ka a mallaki mutum a cutar da shi. Ai shi yaron da yawa al'ummar musulmi su amfana.